Na yi bayanin nan a baya amma zan ƙara maimaita mutane akan abin da shafi account na banki. Idan an ce cikakken account wanda yake ya cika kowane ƙa'ida, me ake nufi da haka? Abin da ake nufi da account cikakke ne cif ya cika kowace ƙa'ida shine account ɗin da aka buɗe shi da ID card na ɗan ƙasa, national ID card, ko kuma a lokacin da ake iya amfani da international passport ko kuma driver's license ko kuma voters card wato katin zaɓe. To amma saboda sauye-sauye da CBN suka yi, yanzu galibi abin da ake amfani da shi shine National Identity Card ko NIMC ID card, katin ka na shaidar zama ɗan ƙasa na Najeriya. Sannan abu na biyu shine a lokacin da ka zo buɗe account ɗinka, ka yi amfani da utility bill. Utility bill shine shaida na biyan kuɗin wuta ko kuma kuɗin ruwa ko dai makamancin haka. Amma mun san cewa abin da aka fi biya sosai kuma ake amfani da shi shine wato kuɗin wuta, NEPA bill. Sannan abu na uku kuma shine mutum ya zo da hotonsa an ɗora mishi akan account ɗin, sannan kuma email ɗinsa ya bayar an buɗe mai account da shi, sannan kuma lambar waya ce wacce take aiki cif. Idan mutum ya yi amfani da wannan aka buɗe masa account, ya zama yana amfani da account cikakke wanda aka ce masa level 3 account ko tier 3 account. Rashin samun cikakken kati na ɗan ƙasa ko kuma BVN ko kuma mutum bai ba da address ɗin cikakke ba NEPA bill da sauransu, ko da an buɗe account wasu lokutan akan bar shi a mataki na biyu ko ƙasa da haka, wanda dole ba za ka iya yin abubuwa sosai inda suka kamata ba, musamman ma sanya kuɗi cikin account ɗin zuwa wani adadi. Amma idan kana so ya zama da cewa account ɗinka cif wato level 3 ko tier 3 account, shine account ɗin da aka buɗe shi da national ID card, katin ɗan ƙasa, da kuma NEPA bill ko utility bill, sannan kuma da hotonka, sannan kuma ya zama da cewa BVN ɗinka da NIN ɗinka dukkaninsu daidai ne, babu wani bambanci na shekarun haihuwa ko na suna, komai ɗinka ya yi daidai wa daida. Idan aka buɗe maka account da wannan, to ya zama cewa account ɗinka komai zai ci gaba da aiki. Sai dai ka tabbatar cewa ko da a lokacin buɗewa babu email ko kuma dole damar lambar waya dole sai ka buɗe account da shi. To kai kokari ka san cewa ya zamana cewa lambar wayarka lamba ce wacce take aiki ba ta da matsala. Sannan kuma email ɗinka email ne wanda kake amfani da shi kuma ba ka ɗaɗɗora shi akan social media su Facebook, su Instagram, su TikTok ne da dai sauran dai kafofin sada zumunta. Ina fatan wannan bidiyon zai gamsar kuma zai baka cikakken bayanin abin da ake nufi da tier 3 ko kuma cikakken account wanda yake bashi da wata matsala. Idan da neman ƙarin bayani ko kuma tambaya, to mu haɗu a comment section. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.